Hello. Ɗan duba kana ta ina ne? Ka yunkuro karɓi kayanka don ka sun sauka. In ka bari barkono ya gangaro ya shige shi kenan kawai. Ku kama su, ku kama su. Ku kama su gaba ɗansu. Arrest them all. Go down. Ana nan ana iskanci ko? Ku sa su mota. Tashi. Waya, go. An duba. Waya, jump up. Ku sa su mota. Yalla bai ai ga wani can a bayanka. Wannan ai ta kare masa, ya haukace. Ba wani abu mai amfani da ya rage masa yan ba mutuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi? Kai ka san dalilin da yasa suka bar shi? Wancan sauko da Allah ya ci kai da Allah. Liability ne. Kwanaki ma da suka kama shi a banza aka sake shi ba wadda zai kara. Wancan me zai yi da Allah? To, wannan liability din da ka faɗa. Kana ji duk mai shaye-shaye ƙarshen shi kenan. Za ka zo wani waje ne da baka isa ka koma baya ba har abada. Ka yi asarar duniya, ka yi asarar lahira. Babu babban tashin hankali a ce ma'aikaci da ya zo neman 'yan shaye-shaye masu laifi ya kama a ce musu ga wannan ya ce wannan ya zama liability. Haba mala, ni abin takaice ma ba ma ku da kuke sha ba. Tun wuri ka rufa kanka asiri. Duk abin da ka san kana aikata na shaye-shaye ka yi haƙuri ka daina. Ka tsira da mutuncin ka yafi komai. Gaskiya ne Mantari, na gode. In Allah ya yarda ni dai daga yau in dai wannan